ziya. Ƙaunar mini da ke ba za a samu kamar ta ba. La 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 la. Ka zara ga wata hasken siya cika duniya. La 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 la. Na ta kokari na mallaka maka zuciya ba za na gaji ba. Rashin ki zai zamo min aiki zafi a zuciya. Kama da wani fatawa ne ina da tambaya. Waza ya share kuka na ne baki da kishiya. In zaki amince karki bare ni zan ci gaba da gaba. La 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 la. Ka zara ga wata hasken siya cika duniya. La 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 la. Na ta kokari na mallaka maka zuciya ba za na gaji ba. Cika duniya. Ina ta kokari na mallaka maka zuciya ba za na gaji ba. Lalle na yarda komai yana da lokaci. In ka riga ka zahiran yau babu firgici. Kin zama zarari wata ina da tabbaci. A sanna sanna rabbi za ya samu kai da ci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Subhanallah. Masha Allah. Masha Allah. Ba zan rabu ba. La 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 la. Ka zara ga wata hasken siya cika duniya. La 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 la. Na ta kokari na mallaka maka zuciya ba za na gaji ba. Ka zara ga wata hasken su ya cika duniya. Ina ta kokari na mallaka miki zuciya ba za na gaji ba.